Barka da zuwa tashan Official Ali Edosh. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar kararrawa, ka yi mana liking da kuma comment a kasan wannan bidiyo. Kamar yadda za ku gani, a nan ne za mu nuna muku jerin jaruman Kannywood guda 10 wanda suke da mafi masoya a social media. Na farko dai muna da Ummi Rahab. Ummi Rahab yarinya ce wanda aka santa a matsayin 'yar gidan Adam A Zango, amma ba 'yar shi wanda ya haife ta ba, yarinya ne wanda ya taɓa fim da ita a can baya. Tana da followers masu yawa kamar yadda kuke gani. Na biyu kuma muna da Maryam Yahaya. Maryam Yahaya dai ba bakuwar fuska bace kamar yadda kuka santa a cikin fina-finai da dama. Tana da followers har mutum miliyan 1.600,000. Na uku a nan kuma muna da Maryam Boot. Maryam Boot kowa dai ya santa a bangaren fina-finai da dama. Tana da followers mutum miliyan 1.800,000 kamar yadda kuke gani. Na hudu kuma muna da Bilkisu Abdullahi. Ita ma jaruma ce a bangaren fina-finai na Kannywood. Tana da masoya mutum miliyan 1 a shafinta na Instagram. Na biyar muna da Aisha Najamu, wanda aka fi saninta da Aisha a cikin Izzar So. Tana da mutane mutum 631. Na shida kuma muna da Ummi Ibro kamar yadda kuke ganinta. Ita ma tana da masoya followers mutum 11,800 a shafinta na Instagram. Na bakwai kuma muna da Amal Umar kamar yadda kuke ganinta a nan. Ita ma ba bakuwa bace a Kannywood. Tana da masoya mutum 939 a shafinta na Instagram. Na takwas kuma muna da Saratu Daso, wanda aka fi saninta da Saratu Gidado a masana'antar Kannywood. Ita ma tana da followers mutum 918 a shafinta na Instagram. Na tara kuma muna da Izzatu Peanut. Ita ma tana cikin Kannywood. Tana da followers mutum 56,800 a shafinta na Instagram. Na goma kuma muna da Minal Ahmad. Ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood. Tana da followers mutum 100,600 a shafinta na Instagram. Mun gode, ku yi mana liking da subscribing da comment.